ni ina gaya maka ni ahli sunna ne, ni salafi ne, kuma manhajinmu ya gaji raddi ga 'yan bid'a. Yana ɗaya daga cikin rukunan rubuce-rubucenmu da da'awarmu, raddi ga 'yan bid'a yana daga ciki. ɗaya kenan. Manhajinmu na biyu shine ne karantar da sunna. To a tsarinmu ba ma yadda wancan na farko ya shagaltar da mu daga na biyu. Shi yasa in muka yi raddin bid'a sai ko mu karantar da sunna, to sai waɗanda ba su san manhajinmu ba sai za su ce da Albani kullum yana magana 'yan shi'a yanzu ya daina. A'a, ai komai ana yin shi ne da gwargwadon lokaci da yanayi da bukata, ba ane ne har abada ba. Mafi girman abin da muke yi shine karantar da sunna. Kaga annabi sallallahu alaihi wasallama da ya rayu a zamanin da 'yan bid'a ba su kunno kai ba, me ya ba da muhimmanci? Karantarwa da sunna. Amma